magana nake son yi akan malamin nan, amma kamin nan ku kalli bidiyon nan. A lokacin ne saboda cin amana da rashin mutunci dan wani yazo yana zuba wa kansa bakin gawai, yana zuba wa kansa kwata, yana cewa wai yana neman trending, a rasa wanda zai hana shi. Har ku dinga masa lakin, kuna bin sa, kuna tafa masa, wai ana cewa ya fi kowa trending. Wannan shine iya karshen cin amana, billahi allazi la ilaha illa huwa. Karshen rashin mutunci kenan. Ba ku taimake shi wajen hana shi ba. Ba ku taimake shi wajen ku yi gangami ko wajen ku yi kokari wajen ku haɗa kai da hukuma wacce za ta hana shi kuma ta hana waɗanda suke irin abin da yake yi ba. Domin hukuma su ne fa waɗanda. To kun ji dai abin da malami ya ce game da King Kabir, amma dai ku dakata ga bidiyo na shi King Kabir din abin da ya faɗi. Ku yi haƙuri, idan ban yi ba zan ɗaukaka ba. Ɗaukaka nake nema, so nake in yi trending, so nake duniya ni ma ta sani. Ka gane ko me dan yi ku ɗauka kawai trending nake nema, kun gane masu zagi na dan Allah ku daina zagi na, trending nake nema. Idan ban yi ba zan ɗaukaka ba. Ku yi haƙuri ƴan uwa, kun ci. So mu dai anan Kabir ya fita ya ce mana malam ku yi hankuri, jama'a ku yi hankuri. Ni dai trending nake nema, shi dai yana so ya daukaka, kuma anyan da ya gan ya zo mai da sauki kenan yayi trending, kuma yayi trending a rana kwana na video ta hitin 26 ko 27 point something million. Omo Kabir, Allah dai ya kara maka lafiya, Allah ya raba ka da mungun ciwo, Allah ya sa kara asma ya kama ka, saboda naga yawancin malam ya fita ya ce saboda asma. To muna roka in Allah ya yarda zaka kare trending dinka lafiya lau, zaka yi trending kuma ba cutan da zaka kama. Allah ya kiyaye ka daga mungun shari, daga kowanne irin ciwo. Allah ya tabbata. Allah sarki na marasa mai sanci.